kuma addu'a su mustajaba su ne Allah ya shafe musu sallah wanda yake da muƙamin ruhu ko ya sallah ko kai ya sallah wani ya kai wani mukami ake hawa kwana 40 ba a sallah a ciki to masu muƙamin ruhu su suka san wannan matsayin duk wanda ya hau muƙamin ruhu sai ya kun 40 cip bai sallah asuba a zahar la'asar magariba isa zaman sa ba mai cewa kuma yi fito yi halarar ce haka mukamin an shiga wannan mukamin sai an bar sallah kwana 40 sai kuma ka cika wani littafi da ake cewa a bada latu wani littafi ne na sufaye babu shi ba sun kunda an shi wa jibin ma shi kan shi wa alharar ba za a samu wannan littafin ba a ba da latu amma a kan shi wa jibin ma akwai a kayan gidan ma akwai ni ma a kayana akwai a ba da idan ka kai mukama sai kai kwana 40 ba sallah ko da azumi ya zo ba azumin ma amma an kwa 40 din sai wannan hijabin shi ya yi sai kuma sai a ci gaba da yi Allah sai ya bakau kun ga shehu mai shan shayi ba shehu mai shan shayi